yadda kaga Allah ya kero ka komi cip cip din nan wallahi ba wani wanda ya isa don bai sa hannu a rayuwarka ba a ce ba za ta yi ba wallahi babu shi. Yawan makiya bayi sa ka bayi hana ka yunkura, yawan masoya bayi sa ka zama wani abu. Yawan makiya ba su isa su dan kofar da kai ba, yawan masoya ba su isa su daga ka ba. Shine almu'id. Yadda kaga Allah ya kero ka komi cip cip din nan wallahi ba wani wanda ya isa don bai sa hannu a rayuwarka ba a ce ba za ta yi ba wallahi babu shi. Yawan makiya bayi sa ka bayi hana ka yunkura, yawan masoya bayi sa ka zama wani abu. Yawan makiya ba su isa su dan kofar da kai ba, yawan masoya ba su isa su daga ka ba. Shine almu'id.